Inka kwambi yu dadi yarka ta gudu bi ta cikin nishadi. Inka kwambi yu murmushinka ya tafi bi shi cikin. Welcome da zuwa cikin shirin dan magidanta. Shirin dan magidanta shiri ne da muke kira na abubuwan da ke ciwa maza tuwa ƙarya. Idan masu bibiye da mu suna tare da mu a shirin da ya gabaci wannan, mun yi magana akan maza suke dukan mata. Sai Batu ya bijo da cewa ai su ma matan suna dukan mazajen suna cin musu mutunci. Lallai. Idan muka ce muka ije amala a shirin mu na gaba za mu tattauna akai. Ta yau a cikin shirin namu ni Ali Usman Adam ne nake jagorantar shirin. Tare nake da abokanan aiki da za ku ji sunayensu daga bakin su. Sunana Rabiu Ali Indabawa. Yusuf Shaibu. Bayan mun ji sunayen abokanan aiki, inda kai tsaye za mu duba mata da suke cin zarafin mazajensu ta hanyar duka da cin mutunci da kuma gori. Lale akwai wannan matsala tana faruwa a tsakanin magiranta. Za ka tarar da cewa abin takaici abin haushi namiji da ya kamata a ce ya zamanto shugaban gida ya zama da cewa matan shi ita take dukan shi. Kaga wannan abin takaici ne musamman ma za ka tarar da cewa wani lokaci in matan tana da ɗan abin hannu tafi namijin abun hannu to ne mai zakatar da zaka samu gori da cin mutunci a ce nan nawa nake baka na maka kaza na maka kaza. Gaskiya abun nan bai dace ba. Ya kamata dai a ce ya zamana cewa namiji ya zama shugaba mai tafiyar da gidan shi. Dama akwai wannan sharuɗa a aure wanda aka ce in zaka aure mace ka tabbatar da cewa ka aure wanda ba za ta iya dukan gaba ba, ka fita ƙarfi. Yana ɗaya daga cikin qualities na auren. To amma idan aka duba mata an riga an san su da waɗannan mararrabun, da waɗannan musamman gwaranta, in za ka shekara 70 in kana mata hidima, rana ɗaya ka ɓata mata sai ta ce maka ka taɓa mun. An riga an san matar wannan lamari. Wato dukan da mata suke wa maza, ko kuma wani cin mutunci da mace za ta yi wa namiji. A ta fuska biyu yake zuwa. Amma ko ya kai fuska 100, shi namijin shi ya jawo. Ko? Da Yusuf ya ce ka auri wadda ba za ta dake ka ba. A'a ka auri wadda ko ce aka yi ta goya ka ta yi shekara da kai ka aure ta ɗin don abin ƙarfinta da kai. Amma ka tabbatar tana da tarbiyyar da babu yadda za a zuciyarta ta kai ga yi maka wannan abin. Yawwa. Abu na biyu da yake kawowa wato ita wannan mai ƙarfin. Ai duk mutumin da ya fiye ƙarfi ma za ka ga Allah ya sanya masa. Za ka ga Allah ya sanya masa haƙuri. Ka gane? Ba duka ne mai haƙuri. Allah za ka ga ya yi mutum mai. Mai ƙarfi kuma mai kaushin zuciya ba a'a za ka suna da haƙuri. To idan ya zama shi mijin yana yi mata wasu abubuwa wanda yau da gobe da gobe ba ta da kwano to in ya kai ta bango ka san idan ka kai bango ba inda za ka buye kuma to dawa za ka kodai kai ka hallaka shi ko shi ya hallaka ka wallahi wato wannan take jawowa sai su zo su yi wannan mai da harin yaya da ke ta gobe ya da ke ta to ai ba mai ƙarfi ba ko mara ƙarfi ka samu kana dukanta yau kana dukanta to za ta juyo. Amma ba magana aka yi ta shi mijin ya yi duka ba. Magana aka yi ta su matan da ba su da ɗa'a su yi duka. Yawwa to wannan mara ɗa'a da ta zo ta yi duka kai ka je ka auro mara ɗa'a. Domin a tarayyarku da ita ko da a ce wata biyu kuka yi da ita in dai kana da hankali za ka fuskanci halayenta. Gaskiya ne. Yawwa la'alla a gidansu abin yake ko kuma a ita kaɗai ce take ɓantu da wannan abin. Wallahi wata rana kuna zaune da ita sai kaga halinta. Ko a cikin wasu 'yan sakan kuna ne ta suke hanya. Wato idan aka wuce ga duka sai batun cin zarafi ko kuma gori. Ni kiran da zan yi ga maza shi ne maza su yi haƙuri da mata. Mata fa ba za ka raba su da gori ba. Gole. Mace duk yadda ka kai da yin mata hidima rana ɗaya ka saba masa ta gwaranta maka. Ƙwarai kuwa. Kuma duk inda ta kai da yin mata ko mun kai ta ta gwaranta maka dole su kai haƙuri. Kai namiji ya za ka ga ka su tiyari. Kai da babban gobe. Gaskiya. To dole ka haƙuri da mace kawai. Ka taɓa sa ranka cewa matan ka ba ta yi maka gori ba. Dole su taimaka. Amma batun duka. Ni ban yadda wannan ba. Gaskiya mace. Akwai wani mutunci a wani abu. Bai kamata a ce gaskiya mace har ta kai ta sa hannu ta bi mijinta. Akwai rashin da'a. Akwai rashin da'a. Ko ko ba kuma ƴan uwa. Yayi muni ai. Ƴan uwa mata ke kina cin mutuncin mijinki a gaban ƴaƴanki. Kina ba ta su a tarbiyyar wannan abu ne ba. Kina koya musu saka da mugun zare. Kina cewa su zama masu mutunci. Kuma idan yau aka ga ba kya zaman lafiya da mijinki babu wanda zai aure ƴanki. Wannan hake. Ana zo mu auren su ana
soma zuwa neman aurensu za a ga musu to ga rashin mutuncin uwansu wasu ba ci ta sha nono wannan haka yake kwarai kuwa idan uban yara bai da mutunci ba ba cika mai da hankali akai ba amma idan uwansu ba da mutunci sai ga saboda ai ita abin zata a cikin gida yake kullun suna kallo ne kullun suna tare da ita dauka suke to sai su ga kamar cewa wannan abin ai wata gwada ce wallahi ba wanda ya isa ya taka ni ai baba ta ba wanda ya isa ya taka ta duk wanda ya taka ta kaza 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 ku ba ku ta yi fadan ma da zai je a wata unguwar da ai mai shege duka ya dawo ku za mu da yi ba eh ya iya cewa hadari ne kuma dan bigewa yana ku bige shi haka amma ita uwa a gaban ku za ta yi za ta fita je ta yi fada za ta dawo cikin gida ta yi kuma ayyan bata kyale ku ba uban ku shigo kuma ta haye kansa to kaga wannan mummunar dabi'a take kunnawa take koyawa yaya wato idan aka ce mace ta duka mazan nasan wadan za su ce ai wato wani abin ma kaman ba zai yi ba wani zai ga yana mace ta wannan to akwai wani bawan Allah da macen shi suka dan samu matsala da macen shi wannan na shi tafi shi karfi nake ga maka da ya samu kaga ne ko ta ga shi a daki da ya sha nushi ya samu ya kutto da kyar ya fito koba da ya fito da ma me ke faruwa to sai aka dan tare me ke faruwa sai ake take cewa ku bani shi nan sai ke ce an gyaba da ni ne da biyo biyo amma da yake da akwai kasan da yake akwai dan so da abubuwa da yamma kai sai abubuwa ya daidaita shi aka ci gaba da rayuwa kaga irin wannan matan in namiji zai zauna da su akwai wasu hikimomi da ya kamata ya dauka matukar ka zama taka tafi ka karfi na farko dai bai dai kamata a ce mace ta duke namiji ba amma zama akasi in an samu akasi ka tare da cewa za a buge ka haka ka lallaba ka saka waɗansu ɗan hikimomi kar ma ka ja ta rafada dan ka ja ta rafada kai ka san zaka buge to abinda zaka yi in ta kawo fada tayi fadan tayi fadan ka ki tankawa kaga tana mutsowa kusa kaga ba abin da kai ce na saboda idan tayi ta din ka san ba abin haushi illa kai ta fada mutun yana zaune yana jin ka eh dan gawa to aka san me zuciya rufe ka ne da duka ta shi karama da kuma haza ya ka kirama sannan akwai abin da shi namiji ya kamata idan mace tana ya zama masifafiya ce mai duka ka gane ko to shi kuma ya zama namiji a bangaren mu'amala da ita wallahi ba ta iya rabuwa da shi haka yake gaskiya duk masifar da za ta je ta dawo za ta zo ta buƙace shi in kuma aka zo wajen wannan buƙatar tana samun abin da take so to za ta ga in ta rabu da shi za ta samu kamar yadda take so sannan abin da ya sake zabarar da ita ta sake rike shi har nan gaba ma a daina duka suna ka san kamar mu yanzu a maza ba ma zuwa mu bayyana irin mu'amalan mu da matayen mu amma mata ba sa rike komai in suka zauna wannan ka gaya wa kowa duk mata ce kalilan ne a cikin mutum 100 a cikin su zai wahala ka cire mutum 10 in suka zauna sai wancan ta ce aini kaza to a irin wannan jiyejiyen da take yi za ta ce kai aini kuma mijina din ma ba ashe din ma yafi mijinsu ni kuma nake gallaza mu gaskiya ka gani haka abin yake to wato da kake magana akan waɗannan abubuwa su din dai kaga mace tana cin zarafin da miji tana abin za ga cewa Allah yana daukan san yana jefa mijin saboda hakan ya faru akwai matan shi ta dame shi ya zan zai ita sai kai ko ta ci gaba aure shi ya gaida wani abin da zai baka da riya lokacin da aka je to aka ce alƙali ce to kai ka ci gaba aure to ai kake da wuka da nama to ba a raba ka je na raba a wannan saki da alƙali ce to ka cika saki da saki da ya ce ya saki da aka biyo kotun gausi sai hau kuka sai aka ce sai ma'aikata kuma suka ce kai ya haka kai to yugo ta kallai sai ce to ta san kayan ta yazo su je gida kawai ta san kayan ta Ya zama da yake kasance tare da mu a shiri na gaba domin jin mu dauke da wani sabon batu da zamu tattauna akai.